Za ta yi ɗanɗano kowa ya sha gida zai yi zubar amo. Da ta fari zan kira sarkin nan wanda ya yi niyayyo uwa uba a gurina. Allah na ke kira Al-Samadu Zuljalalu mai yin ruwa da hasken rana. Kai kan nufe ni da yi waka don na samu abin da za na sa bakina. Allah Ubangiji na gode, ‘yan gidaje ni wallafa ni za yin gowa. Kuma gansalan gidan gangata, ‘yan gidaje mai waka gani nan na danno. Ina zo na gaida manyan mata, arziki ne ya kira ni baba sai na dawo. Ka san kiɗa na manyan mata in ana yin sadaran gaji ake mu dawo. Waka nake bugawa mata, tambari ne a gidan biki ake yin gada. Juya da baya juya da hagu, karki zauna yarin ya kar abarki a baya. Yau ga gidaje nan mai waka na bugo sauti mai iya ku koma baya. Ni tambari nake dokawa, ‘yan gidaje ban san zama da mai yin ƙarya. Da munafiki igon maɓarawo, inda baki na san ba za ya sace min ba. Ya kai shi zamani yana yin tafiya da lokaci ne bai raina wanda ke a gabana. Kowa tsira ga gunyin baki zai riga ka tashi koda da hasken rana. Damina na ce uwa albarka a lokacin ne kowa yake zuwa ya yi gona. Kowa ya bar gida gida ya bar ta, ‘yan gidaje wannan shi ne bugun gangana. Baya shi kuma wanda ke bayan ka kwanci tashi zai zo gaban kasan bagariya. Shi lokaci yana yin tafiya bai tsayawa ko yaushe shi yana kan hanya. Samu rashin nufin Allah ne in za ka samu sai dai lokacin bai zo ba haka. Ya sake sabon ganye kuma sannan bugu na ganga ku sani kai iyawa ne tun da yanzu kai iyawaye. Waka salon gida mai daɗi ce yake sawa bakin ciki a zuciya yaye. Godiya muke ta yi a gare ku ya masoyan mu ‘yan gida jana gaishe ku yawa.